بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم لا ربا شدا غوت رمضان hijira 1441 daidai da 29 ga watan April miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin alkur'ani mai girma cikin firiya da tafsir juzi'i na biyu na maulan musa'ib al-faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 139. muna cikin suratul ma'ida, za mu tashi aya ta 41. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehin mu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم ياتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم توتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. يوم مسلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم ياتوك يحرفون الكلمة من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم توتوه فاذروه ومن يرد الله فتنته فلم تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم
lahum fid dunya khizi wa lahum fil akhirati azabun azim. Wannan aya da muka karanta ta yanzu, Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana abin da ya shafi harshe, wanda mun riga mun yi bayani shi. Wato zancen harshe shine al'amari na 5 daga cikin alƙawuran da muka ɗauka daga Allah tabaraka wa ta'ala tun a farkon suratun nisa'i. Mun faɗi waɗansu al'amura guda 5 waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala yi alƙawari da mu a kansu, a kan cewa za mu kiyaye su, amana ne ya bamu. To wannan aya da muka karanta shine yake magana akan hibzul lisan, domin tun a farkon suratun nisa'i mun faɗi al'amura guda 5 waɗanda surar ta ƙunso, wadda wannan suratul ma'ida ita ce take cika abin da ya ragu na daga cikin suratun nisa'i. Wato mun faɗi hibzul amwal, hibzul ansab, hibzul abdan, hibzul adiyan. To yau kuma za mu ƙarasa magana akan hibzul lisan. Allah tabaraka wa ta'ala yana magana da annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, amma da unwani na manzanci, saboda girmamawa gare shi sallallahu alaihi wasallama, sabanin sauran manzanni. Idan Allah tabaraka wa ta'ala zai kira su, to yana kiransu ne da sunayensu kawai. Ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, ya Nuhu bid bi salamin minna barakatin alayka, ya Ibrahimu qad saddaqta ru'ya, ya Musa la takhaf, ya Isa ibn Maryam azkur ni'mati alayka, ya Zakariya'u inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya, ya Yahya khudh al-kitaba bi quwwa, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Amma ba ya Muhammadu ko ɗaya Qur'ani, sai dai in Allah tabaraka ta'ala zai kira shi, kaje yana cewa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilaik, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya ambaci sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda 5 a cikin alkur'ani, saboda yahudawa da munafukai suna iya cewa alkur'anin ma ba nashi bane, littafi ne daga cikin littattafan annabawan da suka shuɗe, ya ɗauko ya ce nashi, tun daga sunayen annabawa birjik, amma shi ba sunansa a ciki. To shine Allah ta'ala ya ambaci sunayensa guda 5, amma duk inda Allah ya ambace shi sai ya yi masa jinjina. za ka je yana cewa ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khatiman nabiyyin wa ma muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa kafa billahi shahida muhammadur rasulullah. Haka za ka ji Allah tabaraka wa ta'ala yana ambatan sunayensa, za ka je cewa amanu bima nuzila ala muhammadin wa huwa al-haqq wa amanu bima nuzila ala muhammadin wa huwa al-haqq. Za ka je yana cewa wa mubashiran bi rasulin min ba'di ismuhu ahmad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa a wani yabo na shi Ibrahim radiyallahu anhu zaka je yana masa kirari, yana cewa inna khatmal anbiya'i faqa arsalan biya'i. Wato ku sani cewa cikamakin manzannin Allah tabaraka wa ta'ala Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya zarce annabawa da ya unnida'i. Su zaka ji ana kiransu ya Adamu, ya Nuhu, ya Ibrahimu, ya Musa, ya Isa, ya Zakariya'u, ya Dawudu, ya Yahaya. Amma shi ba za ka ji an ce ya Muhammadu ba, sai dai ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhar nabiyu, ya ayyuhar mudassir, ya ayyuhar muzammil sallallahu alaihi sallama, kamar yadda wannan aya ta zo da shi, ya ayyuhar rasulu. Menene sababin saukar wannan aya? Wannan aya ta sauka ne wato a kan Yahudawan Khaibara. Yahudawa kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Madina, Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar musu a cikin Attaura cewa idan saurayi yayi zina
a yi masa bulala, hakanan mace ita ma a yi mata bulala, amma idan mai mata ya yi zina to a jefe shi. To sai suka dawo suka mai da abin ya zama kamar sai maragata za a yi wa hukunci. Idan mai kuɗi ya yi laifi ba za a hukunta shi ba, amma idan talaka ya yi laifi sai a hukunta shi. Hakanan idan wato ɗan sarki ya yi laifi ba za a hukunta shi ba, amma idan ɗan talakawa ya yi laifi sai a hukunta shi. To haka suke yi har wata rana wani daga cikin 'ya'yan sarki ko kuma ƙannan sarki ya yi zina kuma yana da mata. Shikenan sai aka zo za a yi masa hukunci, sai aka yi masa bulala. Sai talaka suka ce dan me za a yi haka, sai suka ce ai haka ya zo a cikin littafinsu. To ana nan sai wani talaka shi ma wanda ba kowa ba, shi ma yana da mata, sai ya yi lalata da wata mata, sai aka zo za a yi masa hukunci, sai aka ce jefe shi za a yi. Sai talaka suka haɗu suka ce ba su yadda ba. To wannan abin sai ta da husuma babba, aka yi ta hayaniya da rikice-rikice. Shikenan har aka dawo dai malamansu na Yahudawa suka taru suka ce to ya kamata a dawo da dokar nan ɗaya, da ɗan talaka da ɗan mai kuɗi idan ya yi zina to a yi masa bulala kawai, a shafe maganar jifa. Sai suka goge maganar jifa a cikin wato attaura. To haka aka yi ta yi har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina. Sai suka mai da abin ya zama wai idan mai mata ya yi zina to sai a nemo matar da aka yi lalatar da ita, sai a zane su bayan an musu bulala 40, suka ce bulala 40, sai a ɗora su a kan jaki, amma kar su kalli ɓangaren kan jakin, su kalli bayan jakin, sai a shafa musu bakin tukunya a goshi. Idan aka shafa musu bakin tukunya a goshi sai a ɗaɗɗaure su, sai su zauna akan jaki, sai a tara yara su rika bin su, ana tsokanan su, ana dariya, ana tafiya da su a cikin gari. To har manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bayyana a cikin Madina. Shikenan wata rana sai wani ya yi zina, kuma babba ne. Da ya yi zina sai Yahudawan Khaibara sai suka aiko wa Yahudawan Bani Quraiza tare da tawagarsu cewa a zo a tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yaya wani irin hukunci za a yi. Abin da yasa sun san hukuncin amma suna neman sassauci ne daga wurin manzan Allah sallallahu alaihi sallama, kar ya ce a jefe, suna so a ce a yi bulala ko wani amma makamancin wannan. Sai suka ce wa 'yan aiken, in amarakum bil jaldi faqbalu wa in amarakum bil rajmi fahzaru. Idan Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yi muku umarni da a yi bulala to ku karɓi wannan umarni nashi, ku yi wannan hukunci. Amma idan ya ce a yi jifa, a jefe waɗannan wato a bayan Allah da suka yi wannan alfasha, to kar ku karɓa, ku ƙyale masa hukuncinsa. To da aka zo shi kenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tambaye su, sai ya ce menene doka ko kuma haddi da Allah tabaraka wa ta'ala ya gindaya a cikin attaura. Sai suka ce ai bulala ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ba bulala bane, jifa ne. Sai suka ce a bulala ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ina attaura. Sai suka ce attaura baki ɗayanta maganar jifa ne, a maganar bulala ne, ba maganar jifa. Sai mala'ika Jibril ya sako manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ka ce musu ina ibnu Suriya. Shi ibnu Suriya din nan wani saurayi ne fari mai ido ɗaya, ba wanda ya fi shi sanin attaura. Ka ce a nemo shi ya zo kai da shi ku zauna. Aka je aka nemo ibnu Suriya ya zo ya zauna. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ne Abdullahi ibnu Suriya? Ya ce ni ne. An ce a cikin Yahudawa a yau ba wanda ya fi ka sanin attaura? Ya ce kwarai. Ya ce ina roƙonka ka gaya min saboda girman Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya saukar da annabi Musa da attaura, kuma ya halakar da Fir'auna, ya tsaga masa teku, ya saukar da manna da salwa, sannan ya taimaki Yahudawa a cikin ɗimuwa da suka yi, bai bari rigunansu sun yi datti ba,
bai bari sun zauna da yunwa ba, bai bar su da duhu ba, ya kawo musu ginshiki na haske. Ka gaya min gaskiya don Allah, menene hukunci na mai mata wanda ya zina a cikinku? Sai ya ce a jifa ne, inda saboda Allah ne, gaskiya magana gaskiya jifa ne. Sai manzo Allah ce to wannan bawan Allah da ya aikata wannan al'amari ku je ku jefe shi. To fadin wannan sai ya zama abin ya yi musu nauyi, sun damu kwarai da gaske, bacin rai ya same su mai girma, suka yi ta maganganu marasa daɗi. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa da shi ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan babban manzo, la yuhzinka, wato kada ya bakanta maka, kada ya bata zuciyarka, sun ullazina yusari'una fil kufri, wato aikin waɗannan yahudawa waɗanda suke gaggawar fadawa cikin kafirci, ya ƙauna fihi, suke gaggawar afkawa cikin kafirci bisratin da gaggawa, ai yuzhirunahu, wato suke bayyanar da kafirci, idza wajadu fursatan, idan suka samu dama. Min allazina qalu, daga cikin waɗanda suke faɗa min dinnan lil bayani, saboda bayani ne, qalu wato suke cewa amanna bi afwahihim, cewa mu ma mun imani da kai, amma zuciyarsu ba ta imani ba. Su wane ne? Wa humul munafiquna, su ne munafikai. Wa min allazina hadu, sannan daga cikin su kansu yahudawa, qaumun, akwai waɗansu jama'a daga cikin bani quraiza, samma'una lil kazib, wato masu yawan sauraron ƙarya, waɗanda ko da yaushe sun buɗe kunnen su ba sa neman gaskiya, ƙarya kawai suke nema su ji. Allazi iftaratu ahbaruhum, wato ƙarya wadda take ahbarahum, malamansu sun ƙage ta ko kuma suna ƙagarta, sama a ƙabulin, suna sauraron su ji irin na karɓa, mun ji mun yadda. Sun buɗe kunnuwansu suna sauraron wato malaman yahudawa, duk abin da suka faɗa sai su ce sun ji sun yadda, amma ba sa neman gaskiya balle su saurare ka. Samma'una, wato masu yawan jiyo ƙarya minka daga labaranka, liƙaumin, daga waɗansu jama'a, li'ajil ƙaumin, wato domin su isar da saƙo zuwa ga waɗansu jama'a, wato a akari na daban, ba yahudawan haibara ba, ba yahudawan ƙuraiza ba, su ne yahudawan haibara. Su yahudawan bani ƙuraiza suna zuwa su zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su dinga kawo labarai, kuma suna sauraron sa, abin da ya faɗa sai su rika tashi suna zuwa wurin yahudawan haibara, suna ce musu kun ji abin da ya ce ko, kun ji ko, ai jiya ma da muka zauna kaza ya ce, sai a yi ta dariya ana wawaitar da maganan. Su kuma yahudawan haibara su ce ba mun gaya muku ba, me na zuwa, menene ba mu da shi, menene ba a cikin attaura, ai ba manzo bane, ya dai ce kawai an aiko shi ne, amma babu wanda ya aiko shi, Allah bai aiko shi ba, kaza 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 kaza, su yi ta faɗin maganganu na wulakanci, maganganu na banza. To shine Allah yake cewa samma'una liqaumin akharina, su waɗannan yahudawa, wato ko kuma waɗannan munafukai da su waɗannan yahudawa bani quraiza, suna zama suna jiyo labarai daga wurin waɗansu jama'a, wato jama'ar bani jama'ar yahudawan haibara, su ne akharina din minal yahudi, daga cikin yahudawa, lam ya atuka, waɗanda saboda tsananin ƙiyayyarka ba su taɓa zuwa wurinka ba, saboda tsananin ƙiyayyarka ba sa sha'awan zuwa wurinka. Minhum, daga cikin yahudawa, man ya atilin nabi sallallahu alaihi wasallama, akwai waɗanda suke zuwa wurin annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, ya akuzul khabara, suna neman labarai, wai zabu bihi ilal yahudi, sai su rika tafiya da shi wurin yahudawa. Lam ya atuka, waɗanda wannan yahudawa saboda ƙiyayyar da suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan hasada da kuma ƙiyayya irin na yahudawan khaibara, su ba su taɓa ma zuwa wurin annabi ba, su zo su zauna kamar yadda yahudawan bani quraiza suke zuwa su zauna, su ba sa zuwa, saboda suna ƙin annabi kuma suna masa hasada, saboda ka sun rena duk abin da annabi ya zo da shi. To shine Allah ke gaya masa cewa akwai daga cikin yahudawa waɗanda suke zuwa wurinka don su ji labarin me za ka ce, su je wurin waɗancan yahudawa su kai musu labari. Daga cikin yahudawa akwai waɗanda suke zuwa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna neman labari, wai zahabu bihi ilal yahudi, sai su tafi da shi wurin yahudawa waɗanda lam ya atuka, su ba su taɓa zuwa wurinka ba saboda ƙiyayya da hasada. Wahum ahlu khaybara, su ne yahudawan khaybara, zanafihim musanani. Wata rana sai wani daga cikin mazajensu yana da aure, ya nemi wata, ita ma tana da aure,
suka yi lalata fakarihu rajamahuma sai suka ki su jefe su fa ba su quraiza sai suka aiko yahudan bani quraiza liyas'alun nabiyya sallallahu alaihi wasallama wai su tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama anil hukumi waɗannan mutane guda biyu da suka yi lalata wani irin hukunci za a yi musu yuharrifuna al-kalima suna wato juyar da kalmar Allah tabaraka wa ta'ala allazi fit taurati wadda take cikin at-taura duk inda aka faɗi sifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai su canza ka ayatar rajmi wato ka ayatar rajmi kamar ayar da Allah ya ce in mai aure yayi zina a jefe shi sai suka share wannan suka canza min ba'di mawadihi daga wurin da Allah ya aje shi allati wada'ahu Allah alaiha wadda Allah ya aje shi akanta yaquluna suna cewa liman arsaluhum suna ga waɗanda suka aiko wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in utitum haza idan kun zo wurinsa ya ba ku irin wannan hukunci al-hukmal muharrafa wato hukuncin da aka canza aka juyar da shi ai aljalda aftakum bihi Muhammad idan kuka zo wurinsa sai ya ba ku fatawa ya ce muku hukuncin da ya kamata a yi shine a yi musu bulala to fa ku zuhu ku karbi wannan hukunci faqbaluhu ku karba ku yi aiki da shi wa in lam tutauhu idan ko kuka je bai ba ku irin wannan fatawa ba ta wannan hukunci na maganan bulala bi an aftakum bi kilafi ya ba ku fatawa sabanin wannan fa hazaru to ku yi hatara an taqabaluhu kada ku karba ku kyale shi wa man yuridillahu fitnatahu duk wanda Allah tabaaraka ta'ala yayi nufin ya batar da shi falan tamlika lahu min Allah shay'a ba za ka iya aikata masa komai ba bidaf'iha ba za ka iya hana shi daga wannan halaka ba a wadda Allah tabaraka ta'ala ya kaddara masa wannan ɗabi'un yahudawa ne haka suke ulaika allazina lam yuridillahu an yudahhira qulubahum waɗannan yahudawa su ne waɗanda Allah tabaraka ta'ala bai yi nufin ya tsarkake zuciyoyinsu ba min al-kufri daga kafirci lahum fid dunya khizyun za su haɗu da kunyata a rayuwarsu ta duniya zillun bil fadiha za su haɗu da kaskanci da kunyata wal jizya sannan za su haɗu da haraji za su rika bada haraji walahum fil akhirati azabun azim sannan ranar lahira za su haɗu da azaba wadda take mai girma kwarai da gaske samma'una lil kadhibi akaluna lis-suht فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين سماعون للكذب أكالون للسهت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين wato Allah tabaraka wa ta'ala ya ce samma'una lil kazibi su waɗannan yahudawa bani quraiza wato mutane ne waɗanda mafi yawancinsu masu son jin ƙarya ne ba sa son jin gaskiya sannan hum akaluna lisuti sannan kuma wato mafi yawancinsu maciya haramun ne wato maciyan masu karɓan cin hanci ne manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa kullu lahamin ambata husud fannaru aulabihi duk wani nama wanda wato rashawa ta tsirar da shi to wuta ya fi dacewa da wannan naman to su kuma yahudawa ga son jin ƙarya ga son karɓan cin hanci fa in ja'uka ya rasulullahi idan suka zo wurinka litahkuma bainahum domin kai hukunci abin da ke tsakaninsu fa hakum bainahum to kai hukunci a tsakaninsu din au a'rid anhum ko kuma in ka ga dama ka rabu da su kawai haza takhyiru mansukhun wannan zabi da Allah ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mansukhi ne abin shafewa ne bi kauri da faɗin Allah tabaraka wa ta'ala wa an hukum bainahum bima anzalallahu wa la tattabi' awahum idan za ka yi hukunci ka yi hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ta'ala ya saukar maka kada ka bi son zuciyarsu kai musu hukunci
da abin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar maka fa yajibul hukmu bainahum. saboda haka ko a yanzu ya halatta shugaban musulunci ko alkali ya halatta yi hukunci a tsakanin kiristoci iza tarafa'u ilaina idan suka ɗauko hukunci suka kawo wurinmu wa huwa asahu qaulai ash-shafi'i shine mafi ingancin fadin imam shafi'i. a cikin fadin imam shafi'i falau tarafa'u ilaina da a ce wato yahudawa ko nasara za su ɗauko hukunci su kawo wurinmu ma'a musulmin wani abu ya haɗa kirista da wani musulmi wajaba ijma'in ya halatta a yi hukunci da ijma'in malamai baki ɗaya. amma idan babu musulmi a ciki zallan yahudawa ne ko kuma zallan nasara ne to ana iya cewa to ku je wurin shugabannin ku su yi muku hukunci, musamman idan abin ya shafi sha'anin gado ne ko ya shafi sha'anin aure ne ko wani abu makamancin wannan. amma idan abu ne karami wani ne ya zalunci wani to ana iya yin hukunci a tsakaninsu din. to shine Allah tabaraka ta'ala ya ce wa in hakamta idan za ka yi hukunci bainahum a tsakaninsu fa kun bainahum bil qisti, ka yi hukunci da abin da Allah ta'ala ya umarce ka da shi shine adalci. inna Allah ka sani cewa Allah yuhibbul muqsidina yana son masu adalci. to dama manzo Allah ku ai mai adalci ne, Allah kuma yana son masu adalci a cikin hukunci kuma zai saka musu. shi Ibrahim yana yi wa manzo Allah kirari yana cewa fahu sifatun wasmun wa zatun wa gaibuha. manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sifa ne, suna ne, kuma shine zatin, shine gaibin adalci. wa hu qasimun adlun karimun wa muqsidu. manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai girma ne, mai adalci. duk hukuncin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi baya yin zalunci, adalci yake yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. الله تبارك وتعالى yana gaya mana a baya cewa su waɗannan yahudawa samma'una lil kazibi ne, wato masu yawan son jin ƙarya ne. abinda Allah yake so ya sanar da mu, yana sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam halayen yahudawa ne, wanda har yanzu wannan halaye a kansa suke. wanda ya san yahudawa ya san su akan irin waɗannan ɗabi'u da irin waɗannan halaye, har sai da ta kai Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗin sifofinsu, yana gaya mana, yana gaya ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama cewa sifofinsu shine samma'una lil kazibi, mutane ne masu son jin ƙarya. sannan akaluna lissuti, mutane ne masu son karɓan cin hanci, masu yawan cin haramun. wato samma'una liqilil batili wal kazibi min qibali ba'dihim li ba'd, ma'abota son jin ƙarya ne, ma'abota son jin ƙage tsakanin junansu. suna so a rika zuwa ana gaya musu ai Muhammad kazibul laysa bi nabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Muhammad ai ba da gaske bane, ba Allah bane ya aiko shi. suna son jin irin waɗannan kalamai. malamansu suna son jin ƙarya, alƙalansu ba su yanke hukunci sai an ba su rashawa, mabota cin hanci. to wannan aya abinda Allah tabaraka ta'ala yake so ya sanar da mu a cikinta shine Allah yana zargin zalunci kuma yana yaban adalci, sannan Allah yana sukar haramun a cikin wannan aya shine cin rashawa, karban hanci. ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'anallahu ar-rashi wal murtashi war ra'ish. Allah ta'ala ya la'anci mai ba da cin hanci da alkali mai karɓar cin hanci da kuma wanda yake karɓowa ya yawo tsakaninsu ya je ya bayar, shi ma Allah tabaraka wa ta'ala ya la'ance shi. to ala kulli halin dai mu fahimci cewa waɗannan ɗabi'u yahudawa su ne suka koyar da su. shine Allah ke gaya ma sallallahu alaihi wasallama wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-taurata fiha hukmullahi summa yatawallawna min ba'di zalik wa ma ulaika bil mu'minin. wa kaifa yuhakkimunaka, wai dan me ma za su mai da kai alkali a tsakaninsu? Allah yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai dan me ma yahudawa za su mai da kai alkali a tsakaninsu? me dalili? alhali ba su yadda da kai ba, ba su yadda da littafin ka ba. wa indahum at-taurata, kuma ga akwai littafi a hannunsu, gashi akwai littafi a hannunsu shine littafin at-taura.
fiha hukumullahi a ciki akwai hukuncin Allah da rajmi wanda ya hukunci da cewa mai aure in yayi lalata a jefe shi lam yaksudu bi zalika ma'rifatal haqqi ba wai sun zo wurinka bane domin neman gaskiya fa bal ma huwa ahwanu alaihim abinda suke nema a wurinka shine suna neman mafi sauki a gare su suna neman ka ba su fatawa mai sauki wato shine kai musu fatawa da ayi bulala shine abinda suke nema domin wa ma ulaika bil mu'minina su waɗannan yahudawa fa ba su imani da littafin da aka saukar musu ba sannan kai kanka ba su imani da kai ba sannan ba su imani da littafin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar maka ba suna nema ne kawai kai musu hukunci da abin da zai zama mai sauki gare su sun mai tawallauna sannan sai su ba da baya yi uriduna suna masu kau da kai an hukumika daga barin hukuncin da kai ga rajmi na cewa a yi jifa a jefe waɗannan wato magidanta waɗanda suka yi lalata almuwafiqu likitabihim wanda wannan hukunci naka shine daidai da wato abin da ya zo a cikin littafin su na at-taura min ba da zalika bayan nan wa ma ulaika bil mu'minina a takaice dai waɗannan mutane yahudawa makaryata ne ba su imani da kai ba kuma ba su imani da abin da aka saukar maka ba kuma ba su imani da abin da aka saukar a cikin littafin su na at-taura shehu radiyallahu anhu yace kana yahudu khaybara wato yahudawan khaybara sun kasance idza zana fihim sharifun idan mai daraja mai girma a cikinsu ya yi zina khaffafu alaihi hukumallahi sai su sauƙaƙa masa hukuncin Allah wa jaladuhu sai su yi masa bulala wa akhazu minhu almala sai su karbi kuɗi a hannunsa wai za zana gairu sharifin amma mara daraja kaskantacce talaka idan ya yi zina rajamu sai su jefe shi fazana fihim sharifani sai waɗansu manya daga cikinsu sai suka yi zina min ajilla'ihim suna daga cikin manya-manyan mutane a cikinsu fa arsalu ila nabi sallallahu alaihi sallama sai suka aika neman fatawa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la'allahum yajiduna rukhsatan indahu wai sun aika ne ko za su samu sauki na hukunci a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa qala lahum sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da su hukumullahi hukuncin Allah kuke tambaya ar-rajam shine jifa in dai hukuncin da Allah tabaraka ta'ala ya hukunta ne shine a jefe su qalu sai suka ce jurta alaina ya abul qasim gaskiya kai hukunci na zalunci akan mu ya kai abul qasim dan me zaka ce a jefe su laysa haza huwa hukumullahi wannan hukunci da kai ba shi bane hukuncin da Allah tabaraka ta'ala ya hukunta suka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan faƙala lahum sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da su haza huwa hukumullahi wa huwa fit taurati wannan abu da na faɗa na hukunci shine ainihin hukuncin Allah kuma shine hukuncin da ya zo a cikin at-taura shine hukuncin Allah shine kuma hukuncin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar muku da shi a cikin at-taura faqalu lahu sai suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama min aina laka annahu fit taurati ta ina ka samo ilimin sanin cewa jefe magidanci mazinaci shine hukuncin da Allah ta'ala ya saukar a cikin at-taura qala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce atu bit taurati ku je ku kawo min at-taura din fa zahabu wa atu bit taurati sai suka tafi suka zo da littafin at-taura din kana yaqra'uha Abdullah ibn Suriya wanda yake karantawa shine Abdullah ibn Suriya shine kwararre wurin karanta wannan littafi na at-taura falamma balaga ayatar rajmi lokacin da aka kawo ayar da Allah ya ce a jefe mai aure in yayi zina wa ba asbu'ihi ala kalimatir rajmi sai ya sa hannunsa ya sa yatsa ya danne ayar da Allah tabaraka ta'ala yayi magana akan jifa din fa qara'ana ba'daha sai karanta ayar da take gaba sai ya tsallake wannan ayar da Allah tabaraka ta'ala ya faɗa wa kana Abdullah ibn Salamin hadiran to sai aka yi sa'a akwai Abdullah ibn Salamin shi kuma kirista ne ba yahudi ne da ya musulunta wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya haddace at-taura yana zaune a gefe yana ji an tsallake sai ya taso ya zo ya janye hannun ibnu suriya akan wannan aya ya ce karanta nan da ya taso ya zo wa huwa ya hafaza taurata shi ya haddace at-taura fana ha yaduhu sai ya dauki hannunsa
akan wannan aya wa qara ayatar rajmi sai ya karanta ayar da Allah ya ce ayi jifa din alan nabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam la yaqra'u wa la ya'rifu alkitaba baya karatu kuma bai san rubutu ba in an rubuta sai ya tambaya me kenan falan ma ta bayyana lokacin da ya bayyana anna haza huwa hukumullahi cewa wannan magana ta jifewa ita ce hukuncin da Allah tabaraka ta'ala yayi akazahum annabi sallallahu alaihi wasallama sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kama su biyu din waɗannan manyan mutane na Yahudawa da suka yi zina manzo Allah ya ce a tafi da su wara jama'u ma yasa aka jefe su fagadibu sai Yahuda suka yi fushi umar lazina tu'atibuhum hazil aya su waɗannan Yahudawa a kansu ne wannan aya take zargi take musu fada ma a taulin nabi sallallahu alaihi wasallama ba su zo wurin annabar rahama ba sallallahu alaihi wasallama ya dilibuna hukuma suna neman hukunci dan gaskiya li'annam ya'rifuna al-hukma domin dama can sun san hukunci din sun dai zo ne kawai wai dan su samu sauki inna ma kanu yuriduna shay'an sun zo ne suna neman wani abu hayyinan wanda yake mai sauki alaihim akan su fakat kawai falau aradul hukma da a ce hukunci na gaskiya suke nema lattafau bit taurati da sun wadata da hukuncin at-taura haza hukumullahi fit taurati wannan shine hukuncin Allah tabaraka ta'ala a cikin at-taura inna anzalna at-taurata inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nurun yahkumu biha an-nabiyun الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون a cikin wannan aya Allah tabaraka wa ta'ala yana yi mana wata ishara da kuma albishir mu jama'an musulmi Allah tabaraka wa ta'ala yana yi mana bishara yana yi mana albishir mu al'umman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama waɗanda aka saukar mana da alƙur'ani wannan bishara kuwa ita ce Allah tabaraka wa ta'ala ya sifanta alƙur'ani da mafi girman abin da ya sifanta at-taura da shi idan muka karanta wannan aya da kyau za mu ji Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur ai mu ne muka saukar da at-taura sannan mun sanya haske a cikin at-taura kuma mun sanya shari'a a cikin at-taura wato at-taura Allah tabaraka wa ta'ala ya saka shari'a a ciki kuma ya saka haske a ciki to Allah tabaraka wa ta'ala in aka lura da wannan aya da kyau za a gane at-taura wani zarafi ne wani ƙoƙo ne ko ƙwarya ko wani masaki na shirya kuma wani masaki ne na haske amma alƙur'ani shine zatin haske alƙur'ani shine zatin shiryar Allah tabaraka ta'ala yana cewa qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina hakika hujja ta zo muku daga ubangijinku mun saukar muku daga haske mun saukar muku da haske wanda yake mabayyani to kaga shi at-taura an saukar da shi sannan sai aka saka shari'a da haske a ciki shi ko alkur'ani tsagwaron haske ne Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar mana da shi sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wa malaman yahudawa da kuma
ainihin shehannansu, ya yi musu umarni da su rika kiyaye attaura, kada su bari a canza wani abu ko a juyar da ma'ana. bi mastufizu min kitabillahi wa kanu alai shuhada'a. Allah tabaraka ta'ala ya ba su kiwon attaura saboda ya ba su wato amana na abubuwa da suka haddace a ciki, su zama masu sani, su tsaya su kare shi. Amma alkur'ani Allah bai ba kowa amanarsa ba, ya bar wa kansa amanar alkur'ani. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. To wannan ya ishe mu alfahari mu gane cewa lallai alkur'ani yana gaban dukkan littattafai da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukarwa annabawa. Ma farratna fil kitabi min shay. Shi yasa anan Allah tabaraka wa ta'ala ke gaya mana cewa wato inna anzalna taurata, ai mu ne muka saukar da littafin at-taura, ai mu ne muka saukar da littafin at-taura wanda yake Allah tabaraka wa ta'ala wato haka yake inna anzalna taurata fiha hudan wa nur. Ai mu ne muka saukar da at-taura fiha hudan, muka sanya shari'a a cikin sa min dalalati daga bata, wa nurun muka sanya haske, bayanun lil ahkami. Wannan Allah yana yin bayani ne na daga hukunce hukunce. Wannan at-taura, wannan shari'a da wannan haske da yake ciki, ya hukumu bi hannabiyuna, wato annabawa min bani isra'ila, daga cikin bani isra'ila waɗanda suka zo bayan zuwan annabi Musa har zuwa bayyanar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da shi suke yin hukunci. Allazina aslamu, wato annabawa waɗanda suka miƙa wa Allah wuya, in qalu lillahi tabaraka wa ta'ala, suka sallama wa Allah, suka jawu zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Al'anbiya uba da Musa, annabawan da suka zo bayan annabi Musa min bani isra'ila, daga cikin banu isra'ila, ma kana lahum kutubun wala shari'atun. Duka annabawan da Allah ya aiko bayan zuwan annabi Musa, bai aiko su da littattafai ba, bai aiko su da wata shari'a sabuwa ba. Dukkansu suna yin hukunci ne da hukuncin da yake cikin attaura, suna yin hukunci ne da hukuncin da yake cikin attaura. Kane ta masaku bit taurati faqat. Dukkan innama kullu nabiyyin min anbiya'i bani isra'ila kane ta masaku bit taurati faqat. Duk wani annabi da Allah ya aiko daga cikin annabawan bani isra'ila sun kasance suna yin hukunci ne da abin da ya zo a cikin attaura kawai. Kullu nabiyyin, duk wani annabi, fi karnihi, a zamaninsa, ya hadin nasa, yana shiryar da mutane ne bit taurati, da hukuncin da yake cikin attaura. Ba wani annabi da yake yin hukunci da hukuncinsa, kama ya hadil ulama'un nasa al'ana bi shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda malamai a yau suke shiryar da mutane da shari'ar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shari'atu kullu shara'i tansaku. Duk wata shari'ar annabi ta shafe ta. Fali haza, saboda haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ulama ummati ka anbiya bani Isra'il. Malaman al'ummata kamar annabawan bani Isra'ila suke. Malaman al'ummata kamar annabawan bani Isra'ila suke. Annabawan banu Isra'ila dukkansu suna yin hukunci ne da hukuncin attaura. Ni ko malaman al'ummata dukkansu suna yin hukunci ne da hukuncin alkur'ani na. Shine ma'ana. A kanan nabi'una ba'da Musa ya hukumuna bit taurati allazina aslamu in qalu lillahi lillazina hadu. Dukkan annabawan da suka zo bayan annabi Musa alaihi salatu wassalam suna yin hukunci ne da hukuncin attaura. Annabawa waɗanda suka miƙa wa Allah wuyoyinsu, suka sallama masa, dukkansu suna yin hukunci ne da hukuncin attaura. Su 4,000 ne annabawan da suka zo bayan annabi Musa alaihi salatu wassalam, daga annabi Musa har zuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an samu annabawa kusan 4,000. To duka 4,000 nan suna yin hukunci ne da hukuncin attaura, har sai da annabi Isa alaihi salatu wassalam ya sauka, sannan aka saukar masa da injila. Amma dukkansu baki ɗayansu da hukuncin attaura suke yin hukunci. Suna yin hukunci ne lillazina hadu, wato ga waɗanda suka zama Yahudawa, suna yi wa Yahudawa hukunci da hukunci irin na attaura. Warrabbaniyuna, sannan su kansu malamai, wato al'ulama minhum, malamai daga cikin Yahudawa ɗin, idan za su yi hukunci
suna yin hukunci ne da hukunci na attaura. Wal ahbaru da kuma wato shehannansu, wato kamar sufayen cikinsu, ulama'u faƙihansu, ahbaru su ne sufayensu masu gudun duniya cikin malaman yahuda, su ma baki ɗayansu suna yin hukunci ne da hukunci na attaura. bimastufizu wato da abin da Allah tabaraka ta'ala ya ba su kiwo, istaudi'u aka ba su ajiya, istafazahumullahu iyahu, Allah tabaraka ta'ala ya ba su wato amanar kiyaye shi, min kitabillahi na daga littafin Allah tabaraka ta'ala. Allahu ja'ala taurata wadi'atan inda bani Isra'ila, Allah tabaraka ta'ala ya sanya at-taura ta zama kayan ajiya ko kayan amana a wurin banu Isra'ila. Fali haza, saboda haka ne banu Isra'ila tamakkanu min at-tahrifi, suka samu damar iya wato juyar da abin da ya zo ko canza abin da ya zo a cikin attaura a wattabdili da kuma musanya shi, fagayyaru wa baddalu, sai suka canza lafazinsa suka musanya ma'anarsa bi kilafil qur'ani. Wannan amana da Allah ya ba su ita ta ba su iko da damar iya goge wani wuri su sa abin da suka ga dama ko kuma su canza ma'anarsa, amma alqur'ani sabanin haka ne. Shi Allah cewa yi inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun, ai mu ne muka saukar da alqur'ani kuma mu ne za mu kiyaye shi. Wannan shi ya hana a canza lafazin alqur'ani ko a juyar da wata ma'anarsa, hatta annas sabiya, har sai da ta kai dan karamin yaro iza sami'a min qari'in jalilin, Allahu tabaraka wa ta'ala, shi Allah mai girma da ɗaukaka ta kaffala bi hibzil qur'ani, shi ne ya ɗauki nauyin kiyaye alqur'ani min at-tahrifi wa tabdili, daga canza lafazinsa da kuma juyar da ma'anoninsa, hatta annas sabiya, har sai da ta kai cewa karamin yaro musulmi ne karatu babban mutum taharifan sai ji ya canza wata aya, taharifan lil qur'ani sawwabahu lahu, in ya ji ya canza wata aya sai ya dawo da shi ya gyara masa, kuma gashi karami amma malamin babba, amma karamin yaro zai ce a baba ba haka bane kaza ne, zai koya masa, zai masa gyara saboda shi ya haddace alqur'ani. haza bi hibzillahi tabaraka wa ta'ala, wannan ya faru ne saboda kiyayewan Allah tabaraka wa ta'ala. Wa kanu alayhi shuhada, malaman yahudawa duk sun san wannan hukunci na jifa, wato na jefe mai aure in yayi zina, annahu haqqun, cewa gaskiya ne. Fala takshawun nasa, saboda haka ya rasulullahi kada ka ji tsoron kowa, kada ka ji tsoron mutane, ko kuma ya ku alƙalai kada ku ji tsoron mutane a wurin hukunci, kada ku ji tsoron su, kada ku ji tsoron yahudawa. Wakshawni, ni kadai ya kamata ku ji tsoro, fi kitmanihi, a cikin ɓoye wannan hukunci da yahudawa suke yi. Kar ku ɓoye, ku bayyana da hukuncin duk wanda ya ku hukunta shi. Wala tashtaru bi ayati samanan qalilan, wala tashtaru, kada ku sayi girma ko suna, tastabdilu, kada ku musanya, samanan qalilan, wato waɗansu 'yan kuɗaɗe minar duniya, daga cikin lamarin duniya, bi ayati, da ayoyina. Kada ku ɗauki ayoyina ku bayar saboda a baku wani abu na duniya. Kana alkali ka san ga hukunci na gaskiya, amma saboda an biyo dare an baka kuɗi, ka ɗauki ayata ka bayar ka karɓi kuɗi. Kar ku yi haka. Ta ku zuna wanda za ku karɓe shi ala kitmaniha, a bisa ɓoye wannan hukunci. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wani alkali ko kuma duk wani shugaba wanda bai yi hukunci da abin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar ba, saboda wulakantar da wannan hukunci, ko kuma saboda inkari, ko kuma saboda kwaɗayi na duniya, to fa ulaika mul kafiruna, waɗannan su ne kafirai. Man taraka hukumullahi, duk wanda ya bar hukuncin Allah tabaraka wa ta'ala, wa hakama bi gairi hukumullahi, yi hukunci da abin da ba hukuncin Allah bane tabaraka wa ta'ala, fa ulaika mul kafiruna, waɗannan su ne ake kiransu kafirai. Wa zakaran nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci kamsin bi kamsin, cewa matuƙar mutane suka aikata abubuwa biyar, to abubuwa guda biyar zai same su. Abu na farko, ma na ƙaba ƙaumul ahda illa sullida alaihim aduwahum, mutane ba su taɓa warware alkawarin Allah ba, sai Allah ya ɗora maƙiyinsu a kansu. So da haka matuƙar musulmi sun bar hukuncin Allah,
sun warware alkawari sai Allah ya kawo makiyinsu ba Yahude ya ɗora shi a kansu. Allah ya kiyaye mu daga warware alkawarin Allah. Wa ma hakamu bi gairi ma anzalallahu, matukar musulmi suna yin hukunci da wani abin da ba shi Allah ya saukar musu ba, illa fashafihimul faqar, sai face talauci ya sauko musu. Duk sanda za a dinga yin hukunci ba da dokan Allah ba, ba da umarnin Allah ba, ba da shari'ar Allah ba, to babu makawa talauci zai sauko. Babu makawa talauci zai sauko. Wala zaharat fihimul fahishatu illa fashafihimul mautu. Sannan musulmi ba su taɓa bayyanar da alfasha ba, zinace-zinace, fasadi, fasikanci a ban ƙasa, sai face Allah tabaraka ta'ala ya watsu mutuwa ta yawa a cikinsu. Cututtuka za su yawa saboda wannan alfasha da ake aikatawa, sai su yi ta mutuwa. Wala ɗaffaful mikiyala illa mana unnabata wa ukizu bisinin. Sannan mutane ba su taɓa tauye ma'auni ba, ba su taɓa rage ma'auni ba, illa mana unnabata, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya hana musu tsiro ya fito daga ƙasa. Wa ukizu bisinin, sai an riƙe su da yunwa, sai sun shiga cikin shekarun yunwa. Wala mana zakata, ba su hana zakka ba, illa hu bisa anhumul qatar, sai Allah ta'ala ya hana ruwa ya zubo cikinsu. Waɗannan abubuwa guda biyar matuƙar an aikata su, sai waɗannan abubuwa guda biyar sun faru. Matuƙar musulmi sun warware alkawarin Allah, to Allah zai ɗora maƙiyinsu a kansu. Sannan matuƙar musulmi za su yi hukunci da wani abin da ba shi Allah isaukar ba, to sai talauci ya watsu a cikinsu. Matuƙar musulmi za su riƙa bayyanar da alfasha, to sai face cututtuka ya yawaita a cikinsu. Matuƙar musulmi za su ringa tauye ma'auni, suna rage ma'auni, to sai an rasa abinci, sai an rasa abinci. Matuƙar musulmi za su rika hana zakka, sai face Allah tabaraka ta'ala ya hana su ruwan sama. Wannan shine abin da Allah ya tabbatar da shi. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة الله، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. wato a wannan aya Allah tabaraka wa ta'ala yana bayyana mana da cewa ya wajabta wa bani Isra'ila a cikin attaura. To kuma duk abin da aka wajabta wa bani Isra'ila in dai ba an ce an shafe shi bane, to mu ma an wajabta mana shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa katabna, ai faradna, wato mun rubuta mun wajabta alaihim akan banu Isra'ila fiha a cikin littafin attaura annan nafsa bin nafsi, cewa duk wanda ya kashe wani a kashe shi. Annafsu tuqtalu bin nafsi, rai ana kashe ta ne in ta kashe rai, idza qatalata, idan wani ya kashe wani to shi ma a kashe shi. Wal aina, ido kuwa tufqau ana cire shi, ana kwakule shi, bil aini, idan mai shi ya cire idon wani, duk wanda ya cire ma wani ido shi ma a cire masa ido. Wal amfa, hakanan hanci, yujda'u, ana yanke shi, bil amfi, idan wani ya yanke ma wani hanci. Wal uzna, hakanan kunne, tuqda'u, shi ma ana yanke shi, bil uzni, idan wani ya yanke ma wani kunnensa. Wasinna, hakanan haƙori, tuqla'u, ana balle shi, bisinni, idan wani ya balle ma wani haƙorinsa. Wal juruha, hakanan wato ciwo, hakanan jinya, duk wanda ya jikkata wani shi ma ana so a jikkata shi. Kisasun,
wato ana so a yi hukunci a kansa, sai dai idan ya zama wato jikkatar mai wuyar sha'ani ce, kamar wani ya ɗauki ƙarfe ko ice ya doki wani da shi a kai sai kan ya ɓare ƙwaƙwalwa ta fito, to ba za a ce shi ma a ɗauka in dai bai mutu ba, ba za a ce a ɗauka a buga masa ba, domin ya iya yiwa shi wannan na farkon ya zama bai mutu ba, shi kuma wannan na biyu ya zama ya mutu, to sai a duba a ga me za a yi na kisasi, shi kenan sai a biya. Wanda ya cire zakarin dan uwansa shi ma a cire masa, wa nahwi zalika da makamancin wannan. Wa ma la yumkinu, amma abin da aka san ba zai yi alqisasu fihi, ayi kisasi a cikin sa ba, fa fihi hukumatu fi ijtihadil imama, to sai a dauka gaba daya a kaiwa hukuma, ita ce za ta ba shugaba, shine zai kokari ya gano menene hukuncin. Wa hazal hukumu, kaga wannan hukunci wanda Allah tabaraka ta'ala ya saukar a cikin at-taura, wa in kutiba alaihim, ko da an rubuta shi an rubuta ne an wajabta akan yahudawa, wa huwa muqarrarun fi shar'ina, to abin tabbatarwa ne mu ma a cikin shari'a. Kullu ma zakara alqur'ani, duk abin da ka san alqur'ani ya ambata, min hukumi taurati wal injili, na daga hukuncin at-taura da injila, wa lam yubayyin lana nuskahu, Allah bai mana bayanin cewa ya shafe shi ba, fa huwa hukumul lana, to wannan hukunci mu musulmi hukunci ne gare mu. Haza hukumul lana, saboda haka wannan hukunci, wanda ya kashe wani a kashe shi, wanda ya cire idan wani a cire idansa, wanda ya cire kunnen wani a cire kunnensa, wanda ya balle haƙorin wani a balle haƙorinsa, mu ma hukunci ne a gare mu. Faman tasaddaqa bihi, amma wanda ko ya miƙa kansa bil kisasi, wato da nufin a yi masa kisasi, bi an makkana min nafsihi, ba wanda ya san abu ya faru da shi, wani ne aka jikkata ko kuma wani ne aka kashe, ba wanda ya sani, sai ya fito ya ce wallahi ni ne na kashe shi, gani ni ma a kashe ni, to shikenan sai a yi masa hukunci. fa huwa kaffaratul lahu, wannan sai ya zama kaffara gare shi, sai Allah ya yafe masa kurakuransa lima atahu, ga abin da ya aikata. Ko kuma faman tasaddaqa bihi, misali wani ne aka kashe masa dan uwa, sai ce na sadaukantar da shi, na yafe jininsa, shikenan ya tafi, mun yafe masa, shi ma fa huwa kaffaratul lahu, zai zama kaffara ne gare shi. Ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru ya witru ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajalin, ya rabbu ya haqqu ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahu wa la yanaluhu nasabun wala hasadu, bil mustafa al-mujtaba al-muqtar sayyidina muhammadun dahirul ansabi ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan muhammadin ali ashabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله قدر جدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.